mantar ba, ba zan bi barayi ba, mutunci sun saba, muna nan bayan ka, a bacci mun farka, mun kyale ɗiyan kuka, ba mu ba an kaka, da yan sara suka, ga akwai candarka, dukan mu muna son ka, domin naka sai naka, ina safi wani jiwa ina abba masoyi ne, hakika gwarzo ne, sannan kuma baya ne, cikin tafiyar abba mai rawa zurarre ne, da Alhaji Kabiru ba ni ba shararu, nawa baba babbarin ku ya zama jinka ne, Ibrahim dan garo da gina mijin goro, bangona ne wani mashurikan babban daro, Salisu kani kusa na dan da bayanisa, sai na faɗi sunansa, yana hidima kanka ba shi ma bango ne, mu je gona roro, wakar abba Kabiru Yusuf ce daga gunnura, kaɗi dai na ƙara, kana sai abba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Ba rabo da gwani ba bayar da kamata sane fama, al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo, bi masa ruwan ƙuri'a ba mai ɗauki barayi ba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Bari fara kiran Allahu gwani babban sarki, wanda yayi ni yayo kowa a rai mutukar sarki, shi ya kage barewa talla da dabbar nan gwanki, kuma shi yayi koko wanda yake yanayin masaki, ya tabaran na roƙon ka gare ni kayo ɗauki, taimakan na yi waƙar abba ba zan bi kazami ba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Salati gurin manzon ka Rasulu gwanin baiwa, dan Amina da Abdullahi zazo na Qurayshawa, ahalinsa kasa da sahabu ciki ba da mantawa, wanda sun ka rike hanya ta sassaka ba su kaucewa, auliya da dukan mabiyan sanna da dakara, da isar sa muna roƙon ka kai mana yara ba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Sulama ga kada wanda ba ku amsa idan kun ji, lura ne da bayanin abba ku bar kula da gaji, bani so na tunadar ranku da gaske akwai gurji, wanda dan kuli sanadinsa ya bar mu cikin juji, duk da dai wahala mun sha ta mu bar yin karari, ya kamata mu rama haka ba zai zama laifi ba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Lokacin kwatar yancin ku kanawa ya dawo, yanzu za mu fashe kwakwa mu cire ta cikin bawo, jursara sai dai gamja a bar zancen gawo, masu tallan turmi su kwa kafa suke yawo, abu za mu rike gwamnan mu huta da kai kawo, mu kawar da su zumbulutun da ba su yi mana komai ba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Lokaci ku sani san baya zama saman kwarya, ko da kai da wuya in garma ka jura da kwan kaya, abba za mu kafa gwamnan mu rushe ginin karya, dan adan tafiya in an gaba a juyo baya, mi farar aniya ne abba Kabir kashin baya, mai fada ka ji za da faɗi bai kama da kucaki ba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami ya dawo. Mi masa ruwan kuri'a ba mu ɗauki barayi ba. Mabiye da kuka yi dan ko hadari sama sai kallo, magani da duk haske na farin wata ya bullo, inda da ka gano zaki to yana gaban kolo, abu ne ra'ayin manyan mu da yara da ke kwallo, wanda ke da zagayyar su duka shi da ya kwaltilo, baka ki wanda in ya zaya duba za su kusanto ba. Ba rabo da gwani ba mayar da kamata sani fama. Al'umma ta Kano ga Abba Kabir Nami
gwarzo wanda za ya iya ya fuka da riyar da madauro zo ba mai kyau ga maciji tun da na lura yana cizo jarumi gajiya bai santa ba mun dafa mai kwazo ga abinci tili a gaban mu bar kwaɗayin kallo ba za mu bukar mu wanda ba zai mana komai ba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi tun baya rashi da sani ya saka muka dau bera yanzu mun da mun gane muka zo da batun gyara abada ga Kabir Yusuf zakaran sai yake tara mu taya shi cire naman da yake bakin kura takararsa ta al'umma a bai da guda tsara masu kwashe kudin jama'a ba su tsina na komai ba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi ba mu so mu ban kaka wanda ke guzurin tsufa ga shi gurri ya gurzo ne zakararsa akwai tsirfa in ka gan shi kamar namiji yanayinsa na kakkarfa ku fito mu ba mai burin ya saka mu cikin rumfa sannan ba ya zama gwamna mu cirayi su zazzafa da ruwan mu cikin buta su ko sun fi bidar kwalba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi ba ke santin ba a gurin da ke jinka wai kayan sai da baya wuce ya saka shaka babatun harfe TV sanda duk aka zo wanka abba gaida ruwan zanzan ba a karyata tsarkinka wanda za a saka turu bai bi daraye mai girka lokaci alƙali ne bai jira dan kowa ba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi labule asirin daki a batun tuni ka girma na kira ka tsirin kauci wanda ya zama sha nema ka gana mu da jayayya dole sun gaji sun sauma sanda za ka yi alkhairi dinga yi da hannun dama ko shiru kai sa gane a baba ka bidar gulma wanda duk ya tare ka karo to ba zai ji da daɗi ba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi fakura ta tsakanin su karara su fagen suna kainuwa ajiyar Allah da na jin tsoron rana ko mu ce dogo ne ba ya kai tsantsantana na kira kai tsangan ba sai da kai ya kai zana abana mu kashin kure wanda ke wahalar tauna ga kamala mu kazarce masu zubu da yan duba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi dan kabiri irin kirki da jima'i ma kyaure fili kara gudun doki in ana maganar tsere inda da aka tsara a garuwa jikin baure abakar ka gaza dukkan makiya da kasan sare abage da karo rago ne ya gagari dan taure abakar ka ji komai dan ba su fi ka kuzari ba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi kauce gaba mun bi ka kauye kare cikin birni so muke ka zama gwamna bana ba wani rudani sai gani da ido zaki a baka ko gaban raini wanda suka matsa neman ka kanai musu sabani inda kai jama'a ke bunka ta dama zuwa hauni ga gwanin da muka yi zaɓi ba mu nuna kuma ma ba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo mi masa ruwan kuri'a ba mu dauki barayi wurin kana alkairi ki saka musu jin haushi ka taho da niyyar aiki tanadin suka rusa shi ka kawai wai mai shirri roki rabbi ya kauda shi dan girsi ya rage abba inda ran da numfashi zaka karɓa kujerar ka wata owa ya hau bashi kai gwamnati mai da'a ba ta cusa iyalai ba Barabo da gwani ba mayar da kamata sani fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na
su yi kawai da sassafe lokacin a kafa a tsare ne mu lura da yan yarfe masu ja da nufin Allah yau batu na san shafe tunda jalla yana son ka makiyanka suna gefe su bige ka su doke ka ko su yanka bakin karfe furicin su ba zai canja kadara ta makagi ba Barago da bani ba mayar da kamata sane fama al'umma ta Kano ga Abba Kabir na ya dawo ni masa ruwan ƙuri'a ba mu ɗauki barayi sadar da suke yi ma ba ta yi maka komai ba sun maka bakin fenti siya bi su da jar lamba suka ba talaka yanzu ma baka sadan ba nadi ko wahala bayan ka muke ba mu juya ba mai fada da tukawa san baka yi mana karya ba kai muke ra'ayi abba ba waɗansu ku ta kai ba Barago da bani ba